Sunana His Royal Highness Chief Doctor Danladi Akinga Kasuwa, Ambassador of Peace. A gaskiya na ji daɗin wannan zarafi da aka bani in yi magana akan wani bawan Allah wanda ake kiran shi Alhaji Abubakar Mai Akwala. Ina ganin farkon wayewa na da bawan Allah nan kusan shekara ɗaya kenan yanzu. To dalilin wayewa na da shi ba wani abu ba saboda abubuwa na alheri, domin muna da 'ya'yanmu da yawa wanda sun yi aiki a gwamnati, wanda ya kamata da sun yi irin wayannan ababa na alheri da wannan bawan Allah yake yi. Na yi mamaki, ina jin Alhaji Mai Akwala. Sai wata rana kawai ina nan a fada sai gashi ya kawo ziyara, ya zo wannan gari ya gaishe ni da kuma jin kokarin da nake na zaman lafiya. Sai ya ce mini bayan haka sarki, nima Allah ya taɓa zuciyana yi wa bayan Allah taimako. Ba wani abu da ke da shi ba, dan abin da shi yake da shi shine yake kokarin ya yi wa jama'a. Ya zo ya ce mini zai koya ma yara sana'a, domin duk damuwoyi na ƙasar nan da ake samu shi ne rashin aiki yi. Za ka ga yaro ya yi makaranta, ya je university, ya yi NYC, ya gama ba abin yi. Ya zo ya samu abokanai na banza sai su haɗu su zama problem a ƙasa. To bawan Allah nan abin da ya fara yi da zai gaya mini, na yi mamaki, sai ce mai yana so a bada jama'a maza da mata matasa kusan mutum wajen 200. Bawan Allah nan haka ya ɗauki dukiyansa ya sa aka koya man matasa sana'a abin yi a wannan yanki namu, wanda tun da na fara sarauta shekara na 32 kenan a sarauta, ban ga wani wanda ya tashi mai zuciya da tausayi irin da bawan Allah nan ba. To ina ganin manzon Allah ya yi amfani da shi, kuma haka da manzon Allah yake yi, yana da adalci da taimako. Saboda haka bawan Allah nan da ya zo koyar ma yara aiki, yanzu wayansu sun yi shaguna da kansu sun bude suna aiki business, suna ta samu abin da suke taimaka ma kansu. Kuma ina gawa sauran jama'a su yi koyi da wannan bawan Allah. Shi ba bambancin maganan addini, ba bambancin maganan kabilanci, ba shi da wannan. Sai na ga hankalin mu sai zo iri daya da irin aiki da nake a kasar nan. To saboda haka ina gawa duniya, ina gawa jama'a, duk wani abin da wannan bawan Allah zai nema a jihar Plateau, Ubangijin Allah zai bashi bisa ga halinsa da abin da yake kyautata wa jama'a. Ba maganar fati shi ne dama ba, halinka, mutumin da ya cancanta a fatin da yake ciki, ko PRP ne ko APC ko PDP, duk wanda ya cancanci da muka gani jama'a za su more shi, zai ji tausayin talakawa, shi ne za mu bashi kuri'a. To ina fatan jama'ar Plateau, matasa maza da mata, wannan bawan Allah ya fito neman wani abu don Allah da na rauke ku a tashi da gaske a bashi goyon baya. Mu ma sarakuna za mu tsaya da gaske mu tabbatar bawan Allah na ya hai, domin na tabbata kamar da sarakuna suke wahala, maganar insecurity da ake faman nan, bawan Allah nan haka yake turo da kaya na aiki a ba vigilante neighborhood, bawan Allah nan haka still ya zo ya duba yadda fadar sauran sarakuna, an bar sarakuna cikin wahala, inda ana yi da sarakuna wannan maganar tsaro security na aida babu shi, an bar sarakuna ba damu da su ba. Amma bawan Allah na duk wani abin da zai sai ya fara da sarakuna. To ina fata idan Allah ya baka wani matsayi, ka lura da matasa, ka lura da sarakuna, da wayanda ba su da karfi, marayu wanda iyayensu sun mutu, ka taimake su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ubangijin Allah zai baka lafiya da kara maka tsawon kwana in Allah ya yarda. In dai muna cikin masu rai, abinda kake nema a Plateau in ka samu ba, sai dai ikon Allah, kuma Ubangijin Allah zai baka nasara. Ga garkuwa cikin al'umma.